Fitattun jaruman su biyu wato Jamila Hassan na Gudu da Rahama Sadau. Ita dai Jamila Hassan na Gudu tsohuwar jaruma ce wacce ta ɗauki shekaru ludayinta na kan dawo yayin da ta yi fina-finai da aktoci da dama fitattu. Jamila Hassan na Gudu ta fara ne tun daga kan 'yan rawa tun lokacin fim yana ɗanye-ɗanyensa ma. Ita Jamila Hassan na Gudu ta kasance bazawara tana da ɗa, yayin da a yanzu haka ɗan nata ya tasa ya zama saurayi. Lamarin da ita kuma Rahama Sadau ta fara fim ne tana budurwa. Rahama Sadau ta yi tashen da a cikin masana'antar Kannywood da wuya a samu wata jaruma ta taka irin rawar da ta taka, saboda ita Rahama Sadau ta yi fim na Hausa fim, ta yi na Bollywood, ta yi na Nollywood. Wato jaruma Rahama Sadau ta fita ƙasashen ƙetare yayin da ta ƙarasa digirinta a ƙasar Turai. Haka na Rahama Sadau ta yi aure ne na katsam wanda ta shammaci jama'a. Ana tunanin yadda jarumar take tashe, lamarinta na tafiyan mata yadda yake bukata kamar ba za ta yi aure ba. Haka na ta shammaci jama'a kawai aka ga Rahama Sadau ta shirya ta yi aure. To wani fata kuke yi wa wa'innan jarumai? Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.